Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake haɗuwa a wannan tashar namu. Yau muna ɗauke da wani shahararren fim mai suna Mashi, sabuwar fassarar Sultan. Gashi nan mun kawo muku shi a wannan tasha ta mai albarka, wannan tasha mai suna zallar India Hausa TV. A koda yaushe muna roƙo da Allah ga wanda ba su yi mana subscribe ba, idan yau ne sabuwar ziyartar ku, idan yau ne sabon zuwan ku a wannan tasha, da Allah ku daure ku mana subscribe, sannan ku yi share, akwai comment domin ku ba mu ƙwarin gwiwa. Amma shi gashi nan mun kawo muku shi ma na ɗauke da makullan sirri guda 6, ga su nan suna wucewa ɗaya bayan ɗaya kamar yadda aka saba. Saboda haka ƴan uwa, sai ku yi haƙuri ku kalli wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe. Kada ku yi ƙoƙarin tare wannan bidiyon, ma'ana kar ku tare wannan bidiyon ko da 'yan sakanni ne. Domin idan ka tare wannan bidiyon, ta yiwu ka tare da wata lamba a cikin lamba ɗaya daga cikin makullan sirri, kaga ba zai baka damar buɗewa ba. Dole sai ka tsaya ka kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Ta haka ne za ka ɗauki makullan sirri dukansu, sannan ka zo ka danna link ɗin bidiyo in so ka je ka kalli bidiyo. Sannan muna godiya ga 'yan uwanmu ma'abota bibiyar mu a koda yaushe, domin mun ga akwai wasu koda yaushe idan muka ɗora bidiyo su ne farkon zuwa, kuma su ne suke mana liking, su yi mana comment. So muna godiya ga wannan mutanen. So kuma 'yan uwa, ga duk wanda Allah ya sa ya ga wani bidiyo idan mun ɗora wannan tashar, Allah ya yi ƙoƙari mu abu uku ɗin ga. Na farko, ka tsaya ka kalli wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe. Idan ka kalla ka ji daɗin shi, ka yi mana liking, ka yi mana comment ko da sallama ce. So wannan su ne suke ba mu ƙwarin gwiwa. Idan kuka yi mana liking, so bidiyon zai je viral, wasu 'yan uwa za su gani. So muna godiya 'yan uwa. Abu na biyu, koda yaushe muna cewa 'yan uwanmu masu ɗora makullan sirri a comment section, da Allah ku yi haƙuri ku daina. Wannan bai da kyau. Sannan muna yi muku wannan. So masu ɗaukar makullan sirri suna ajiyewa a comment section, so sai ku daina da Allah. Gashi nan Mashi, kun ga makullan sirrin suna wucewa ɗaya bayan ɗaya. So saboda haka sai ku yi ƙoƙari ku kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe domin ɗaukar makullan sirri. A yau dai kun ga mun daɗe ba mu kawo muku shi ba kamar yadda muka saba. Mun ɗan jima, yanayin aiki ne. Wallahi mun cika alƙawarin mu dai na kowace rana za mu yi ƙoƙari mu kawo muku fim guda a kowace rana da kamfuna mabambanta. Yawanci dai Sultan su ne suke yawan fassara. A sati guda za su fassara fim da ya kai kusan 7, 8. So masoya kamfanin Sultan, su ne za su ji daɗi a wannan tasha, saboda Sultan ya fi kowa fassara fina-finai masu yawa a sati guda. Duk sauran algaita dai ne bai yawan fassara fina-finai a sati guda. So gashi nan wannan ya fito daga kamfanin Sultan ne, Mashi. Fim ɗin yana da kyau sosai gaskiya 'yan uwa. Ku yi ƙoƙari ku kalle shi. So muna godiya 'yan uwa, muna godiya sosai. A daure a danna mana subscribe. Muna godiya 'yan uwanmu. Algaita Studio.